To assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana mai albarka. Insha Allah yau na ɗan zo mana da ɗan wani karatu ne bai da yawa, amma kuma yana da kyau a ce tunda muna karatu akan spot trading ne kasan akan me muke karatu, wanda nake so in ɗan mana bayani insha Allahu. Kafin mu ci gaba, jama'a kar ku manta da wannan, da liking, da comments, da subscribing. Karfin gwiwa na ne a gare ku. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Yau ina so in mana bayani akan price action. Price action. Price in an ce ma price, farashin abu shine price action. Most of them muna ji ana ta maganan price action a sports. Wasu ma ba su san menene price action ba. To price action shine menene price action? Price action kaman bayani shine in ce yanzu a ce coin yana canja farashi, canjen farashi na coin, kaman a ce bitcoin. Misali zamu bitcoin yana naira 10 yanzu, gobe sai ya koma naira 5, jibi sai ya koma naira 2. Kun gane nufi na? Canja farashi shine price action. Daga naira 2 sai ka ƙara ganin shi a naira 10. Daga naira 10 ka gan shi a 15, gobe ya gan shi a naira 5. To shine ake kira da price action. Mene? Shine price action. Hawan farashi, canjen farashi. Yau ba standard farashi. To a cikin price action kuma akwai market structure, wanda insha Allah a next bidiyon mu za mu shiga asalin bayani akan market structure. To ya yanayin price action yake? Misali na kawo mana wannan a misali. Price action kun gani kamar yanzu gashi nan, anan daga nan ƙasa sai ɗan yi sama, sai dawo ƙasa, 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 sai ɗan yi ƙasa, sai dawo sama, sai ɗan yi ƙasa, sai dawo sama, sai ɗan yi ƙasa, sai dawo, sai ɗan yi. Kun ga anan akwai down trend, nan akwai sideways trend, nan akwai up trend. To nan shine ake kira da menene? Price action, market structure kenan. Dole sai ka fahimta price action a matsayinka na trader, price action trader. Kana ganin wannan a ce nan chart ne, za ka san da cewa to kai ga inda za ka shiga, ga inda kasuwa ta sa gabanta. Kasuwa tana off trend ne, tana down trend ne, tana sideways market ne, kuma kai ga inda entering ka yake, saboda kai menene? Price action trader ne. Saboda kai menene? Saboda kai price action trader ne. Insha Allah a next bidiyon mu zan mana bayani akan, za mu ci gaba a price action din ma zan mana bayanin wayannan market structure. Zan ɗauko maka wannan makasudi ne, zan ɗauko asalin bayanai mene? Market structure. Wanda insha Allah zan nuna mana price action trader yanda yake neman entry, da yanda yake fita, yake exit, da yanda yake shiga. Fatan mu shine Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Idan ka ji daɗin bidiyon nan kuma kar ka wuce, in dai ka ji daɗin bidiyon nan da Allah, kar ka wuce baka danna like, comment ko sharing ko subscribe ba, saboda na riga da na gaya muku wayannan su ne karfin gwiwa na a gare ku, domin gobe in kawo mana sababbin abubuwa da na gani na ci gaba. Insha Allah next video zan ci gaba akan price action, zan ɗaukan mana market structure, wanda idan ka fahimta market structure a kasuwa a matsayinka na sport trader,
to insha Allahu kai fa za ka sha kwana insha Allahu, kana fahimtar market structure to insha Allahu za ka sha kwana sosai. Thank you everybody, goodbye. Allah ya taimake mu, ba mu sa'a.